A safiyar yau ne dai muka wayi gari da wani labari dangane da Maryam Yahaya, wanda wani ɗan jarida mai zaman kansa ya wallafa a shafinsa na Instagram a handle ɗinsa mai suna Garkuwar Arewa. Wannan ɗan jarida ya yi posting kamar haka, inda ya rubuta kira zuwa ga ƙungiyoyin kare haƙƙin mata na duniya. Jaruma a masana'antar Hausa fim Maryam Yahaya ƙaramar yarinya ce. Kafin shigarta Hausa fim tana tallan kayan koli a nan unguwarsu a birnin Kano. Tana kuma soya awara a ƙofar gidansu. Suna rufa kansu asiri da iyayenta, wanda suke masu ƙaramin ƙarfi ne, wato talakawa abin tausayi. Lokacin da aka shigar da yarinyar nan wasan Hausa fim, tudun ƙirjinta bai gama girma ba. Ma'ana, bata gama zama cikakkiyar balagaggiya ba, da mutuncinta da komai. Da farko mahaifinta bai so ba, yaudararsa aka yi, aka jefa 'yarsa wasan kwaikwayo. Abokan sana'arta bayan sun ruguza mata rayuwa, sun kawo ta gidan iyayenta sun jibge. Yanzu ko ziyarar duba halin da take ciki ba sa yi, sun kyamace ta. Wannan cin zarafi ne da ke ta haƙƙin rayuwar mata dangin rauni. Ba a haka 'yan Hausa fim suka ɗauke ta a gidan mahaifanta ba. Mahaifinta bai da ƙarfin ɗaukar lauyoyin da za su ƙwato mata 'yanci a biya ta diyya, tunda sun kashe mata rayuwa. Ya ƙara da cewa, muna kira ga hukumomin gwamnati da manya-manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin yara mata su kawo ɗauki wa Maryam Yahaya, a taimaka wajen ƙwato mata haƙƙinta da iyayenta. Muna izina ga sauran mata da suke sha'awar wasan kwaikwayo, ku guji Hausa fim, babu alheri a ciki ko kaɗan, sai da na sani a ciki mara amfani. Bayan gama jawabin sani ranka ta kaf, aka samu wani bawan Allah da ya comment kamar haka: a gurin wa za a ƙwato haƙƙin? Dan ne ta aka yi ne aka ce ta yi fim ɗin? Ko da ma Kannywood suna ba da life insurance idan mutum ya shiga fim? Mutane dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan batu, amma jarumar har kawowa yanzu ba ta yi magana akan komai ba. To za ku iya samun wasu labarai da suka shafi Kannywood da 'yan wasan Hausan gaba ɗaya ta wannan channel mai albarka, wato Hausa 24. Mun gode, ka danna subscribe da ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.